Rabon wani ba naka ne ba ka dangana ka je ka nemi abinci. Matar mutum a kabari ne ko an sa rana ana iya kwace. Arzikin wani ba naka ne ba ko ka kwata ma ine maka kwace. Ya Allah ka bani rabo na rabon wani kan ban saka shi a zuci. Arziki nufin Allah ne ka bar gudu ba a yi maka kwace. A hankali a hankali a hankali na ƙasar zai sha mai. Karga mu zauna makiyan riba ba za su ci ba. Alkhairi na Allah ya haɗa mu shairi ba za ku ji ba. Soyayyar mu don Allah mu kai ba da mutane ba. Rawar mu ai da wuya ya sanya hango ta ya gajiya. Emirash ta sai ba mu sai wani na gine ɗaiɗai. Ku ji wurin kulawa ko soyayyar kice ta saka na dago kafa har gari na Kano. Muna zanta gwarzo na shekara a fanni na soyayya. Gudedan da saiwa su ne ya haɗa mu ɗaiɗaiɗai. A bar